Husna. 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 Kai ni wannan jarabar ta ishe ni wallahi. Wai ba na ce idan ina cikin bacci na ki ringa bari na ina hutawa ta ba. Gani ne gari ya waye. Ki tafi makaranta kin san ana jarabawa kar ki makara. To ina makara sai me? Ke kika makara ko rayuwar ki ce? Allah ya huci zuciyarki. Kawai mutum sai yana cikin bacci a ringa zuwa ana wani tashin shi. To na tashi hankalinki ya kwanta. Ko komai a gaban ki kike so ne. Da Allah fita ki bani waje. Ya haƙuri. Ki fita ni kawai. Oh. Dadi ba da ku shirya fita aiki ne. Ba an ce miki kowa ke ne? Zai zauna ya makara? Kinga, we are out my daughter. Amma dadi ni da kai fa kai za ka dropping ɗina a school kafin ka wuce office. Oh yes, but I'm sorry. An yi min kiran gaggawa yanzu. But nevertheless, ai driver yana waje yana jiran ki. Okay, daddy. Ki harzata ki ci abinci ki kama hanya ki tafi. Saboda kar ki je ki misin fefan ki na yau. Kin ji ko? To za mu tafi. Akwai wani abu ne? A'a, ba wani abu. To yayi. In ka bi na yarinya na ba za mu aiki. All right. Ita abin da na ce ba. Thank you. Daddy, I love you. Ah, we love you too, yarinya. We love you too. Kin ji? Tabawa. Tabawa. Na'am. Ban ce ki daina ba abin da zai kashe min jiki ba. Ba na ce ki daina rufa min irin wannan abincin ba. Ki haƙuri, kuskure aka samu. Ya haƙuri. Da Allah matsa ki bani waje. Ki fita na ce. Ba ki tafi ba? Umma. Na? Umma na fito. Wai sauri kike? Ba za ki karya ba, kin san fa akwai rubuwan wanda ya rage na jiya. Umma, idan na cinye sauran tuwon, ku me za ku ci? Haba, ai mu farin cikin ki muke so za mu yi hakura da komai saboda ki samu farin ciki. Babu komai umma, bari kawai in tafi. A. Dan Allah yanzu haka zaki tafi? Kin manta tsawon lokacin zaki dauka biki dawo gida ba? Umma, ina da sauran naira 50 da ƙawata Zainab ta bani. Idan na je makaranta, zan siyi gyaɗa mai gishiri in ci. Alhamdulillah, me gyaɗa mai gishiri zai miki kuma? Ya za ki ɗauki lokaci kafin ki dawo gida? Umma, ba gyaɗa mai gishiri ce za ta riƙe ni ba. Albarka Ubangiji ita ce za ta riƙe ni har na dawo. Gaskiya ne, albarka Ubangiji ita za ta rike ki. Allah Ubangiji ya kai ki lafiya ya dawo da ke lafiya. Duk abin da kika je nema a makaranta Allah Ubangiji ba ki sa'a Ahmadullahi. Amin momi na. A dawo lafiya Ahmadullahi. Ina son ki momi. Mu ma muna son ki. Sai na dawo. To Allah ya kiyaye hanya. A dawo lafiya.
Dan baki da mutunci saboda kawai ina kwafa amsa a wajen ki shine zaki wani rufe. To ke me yasa ba za ki kokari ki karatu ki iya ba? A'a. Ni kike gaya wa haka? Sanda zuwa ranke daɗi. Lafiya? Da Allah ki fita, ina so in ji ne kaɗai a ɗaki na. Allah ya huce. Ki fita na ce. Ya haƙuri ne. Ba za ki fita bane ni in fita in bar miki ɗakin. Zan fita. Ko ɗakin ki ne? Ya haƙuri. Ni kai na rasa yadda zan yi da wani lamari. Wannan yara ne wanda suke gabaki ɗaya masu kokari da himma kuma makaranta tana alfahari da su. Wannan rigima ta su ta yi yawa. Akan me? Saboda yarinya nan ta bi ta kokari sai ta hau kan yata kawai? Abin da nake so a ja mata kunni. Wallahi idan ta kuskura ta sake taɓa min yata, duk abin da ya faru da yata kotu zan kai mutum. Alhaji, ka dubi girman Allah. Ka yi haƙuri wannan maganar abatta insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Wannan ya rage kai da yakka. To ka yi haƙuri in Allah da hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Principal, haƙuri na nawa? To ai sha'ani na yara ai haƙuri ake da shi. An yi na ɗaya wannan na biyu to idan aka kuskura aka sake na uku wallahi abin ba zai daɗi ba. To in Allah da hakan ba za ta ƙara faruwa ba insha Allah. Ni ma na yi maka alƙawarin haka ba zai sake faruwa da ita ba zan yi wa yarinyar nan faɗa sosai. Na riga na gama magana. Alhaji tun da na shiga lamarin kai shiru. Wai ba za ki buɗe ƙofar ɗakin nan ba? Husna, idan kika sake na shigo ranki zai ɓaci fa. Ɗauko min spare key in ɗakin nan in buɗe. Yanzu kana da tabbacin cewa bata kwashe su duka ba. Kai ma ka san halinta. In ta tabbatar da cewa ta maka laifi, ba za ta taɓa bari ku haɗu ba. Har sai lokacin da ka huce kafin za ku haɗu. Ba za ki buɗe ba ko? Ba damuwa, za ta fito ta same ni. Na rasa yadda zan yi akan yarinyar nan. Irin magana da take ja min ya isa haka. A ce yarinya duk abin da aka yi miki ba za ki iya haƙuri ba sai kin tanka wanda ya miki. To ya za mu yi ne? Mu yi haƙuri. Mu ci gaba da yi mata addu'a sai kaga ta zama daidai. Ke, wai me kike so ki zama ne? Me yasa ba kya jin magana ne yanzu? An kai ki makaranta. Kina exams ba za ki concentrating akan abin da ya kai ki ba. Sai ki je kina faɗa. Haba dadi, kai ma ka san ba zan yi abin da bai dace ba da ganga. Kamata ya ka tambaye ni me ta yi mini. Shine kuma aka ce miki duk abin da ta miki sai ki fasa mata kai? Inda ka san me kunnen kashi, haka take fata ji. Shi ke wannan tun da dadi na fi son wata da. Husna, dawo ki zauna. Ba wai ina nufin cewar na fi son wata bane a kanki. A'a, duk abin da nake ina yin iya bakin kokari ne in ga cewar kin zama good girl. Wallahi dadi ita ce ta tsokane ni, ka san da bata tsokane ni ba abin da zai sa na fasa mata.
to ba na son irin haka ya ƙara faruwa. Promise me? Yes. Good. Je ki shirya ki zo mu je unguwa ko? To yi min murmushi kaɗan ko? Shikenan. Tashi ki je ki shirya ki zo za ki raka ni unguwa. Dadi kun ce nawa ne? Ki shirya a natse. Ka gani ko? Aikin ku kenan. Daga kai har ita, daga zaran ka fara mata faɗa sai ka ɗauko maganan fita. Shikenan ku kenan yawo kaman kun ci kafan kare? Ina ganin soyayyar da muke nuna wannan yarinyar shi yasa take amfani da wannan take ɗana mana tarko. Injiniya kenan. Ya zama dole mu so ta. Idan ba mu so ta ba wa za mu so? Ita kaɗai fa Allah ya bamu. Dole mu nuna masa godiyarmu. Ko so kake mu butulce masa? Ko kaɗan. Shi yasa ko da yaushe nake ƙara drawing into closer and closer and closer yadda za ta saba da ni ta samu tarbiyya mai kyau. Allah ya baka. Karka da wani. Insha Allah za ka tashi. Sannan abba, in Allah yadda za ka warke. Kinga, za ki iya ki je kira mana Shazali. Me kike na ka? Me zai hana umma? Da Allah ki yi masa. Wannan jikin dashi. Ta Allah ya tashi ki sannu. Mana, mana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ka warke in Allah ya yarda. Ke? Amatullah, me ya fito da ke a cikin daren nan? Wallahi babana ne ba shi da lafiya. Shi ne aka ce in je in kira mai adaidaita sau a kai shi asibiti. To yanzu a cikin daren nan ina za a samu adaidaita sau? Kin san karfe nawa? Akwai wanda yake kai mu asibiti idan hakan ta faru. To yanzu ba kya tsoro yanzu ki haɗu da irin miyagun mutanen nan wanda suke cutar da ke kuma ba 'yan sanda ba bijilinti ya haka. Haba Amatullah. Ya zami, ku zo mu je mu raka ta, mu je? Na gode. Mu je. Lafiya malam. Lafiyar ce ta kawo. Ha, Amatullah. Shazali. Na'am. Shazali. Dama taimakon nan ne da aka saba yi mana na zo a yi mini shi. Jikin baba ne ya tashi. Amatullah yanzu karfe na. A yi haƙuri a taimaka. Haba, tun da ya ga mutum cikin dare ai ka san ba lafiya ba. Shi kenan babu komai. Kudura ina zuwa. Aha. Bayar Allah, don Allah mara lafiya muka kawo, ki taimaka ki duba mana shi. Ku yi haƙuri, a yanzu dai gaskiya ba mu da likita, ba mu da wanda zai iya duba shi a yanzu. Yana jin jiki. Don Allah, ko ku taimaka mana. To, za ku iya kwantar da shi. Bari in zo in duba muku shi.
Allah likita ka taimaka mana. Tun da jiya muka zo wallahi. Masu tsanka sun ce ba za a ga kowa ba. Dole sai ka duba mu. Mun ce ku bar shi a gida har jikinsa ya tsanani sannan ku kawo min shi? Look, zuwa na kenan ban fara duba patient ba. Ina da irin ku dubu. Ki yi haƙuri in layi ya zo kanku sai in zo duba shi. Don Allah likita ka taimaka mana. Wallahi jikin shi ya yi tsanani sosai. To ya mutu mana. Me ya dame ni? Ni na ce ku ajiye shi a gida? Look, da Allah fice min daga ofis. Ka taimaka mana don girman Allah. Allah, ki haƙuri fita daga ofis ɗin nan. Don Allah ka yi haƙuri. Get out of my office. Ni na ce ku bar shi a gida irin mutanen nan ana ta faɗakarwa ku daina barin mutane a gida sai jikinsa ya tsanani sannan za ku ɗauko kawo su mana su mu rasa yadda za mu yi da su. Ba likita ba zai zo ba. Likita ba zai zo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum. Sannun ku. Ya mai jikin kuma? Sannu ya mai jikin? To ya haka a kwance ba likita ina likita? Likita ina samu damar ganin shi. Ke? Ina son ganin likita. Kamar ya kana son ganin likita? Yanke ji mutum ya ce na son ganin likita ai ta iya yiwuwa yana da bukata ne wajen shi. To ai kowa annan marasa lafiyan ba zai iya ganin su yanzu ba sai nan da bayan awa 2 saboda sai ya gama sabgogin gaban shi tukunna. Shi likita? Kwarai da gaske. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai baby wallahi kina jin daɗin ki. Kina jin daɗi sosai da sosai ba abin da yake damin ki. Baby wani jin daɗi a tare da ni. Kullum ina fama da marasa lafiya baby. Bari da Allah zan kira ki a shi zan kira ki. Ke? Wani wurin iskanci ne? Wani yin rashin mutunci ne? Ya za ki shigo min da mutane cikin ofis ba tare da kin notin ba? Wani iskanci ne wannan? Kai hakuri yallaɓai ba laifina ba ne. Wannan mutumin ne ya tilasta sai na shigo da shi. Shut up! Waye wani mutum? Ina rana da mutum? Ina rana da wani mutum? Waye shi? Malam, faɗa abin da kake so ka faɗa me ya kawo ka? Amma dai saboda mutuntaka ya kamata a ce kawai ga ka san da wa kuke magana ko? Look, dole sai na san da wa nake magana sannan zan ke ba ki da hankali. Ai bayani yake. Na ɗauka su mai shadda ne. Wannan musa. Sorry sa. Lafiya? Ban ji daɗin abin da kai ba. Idan har mai girma gwamna zai zaɓo ni a cikin miliyoyin al'umma ya bani amanar lafiyarsu kuma in yi wa sararai da ita, to wannan yana nuna cewar ni ban cancanta ba. Idan kuma har ni zan tsaya tsayin daka ba dare ba rana muna yawo domin mu tabbatar da amanar da aka ba mu ta al'umma muna kula da ita, to bai kamata ku kuna wakiltar mu kuma a irin asibituka haka kuna irin wannan wasan ba. Ku kuma wallahi tallahi ku zama very careful akan irin wannan abubuwan, domin ina tabbatar muku da cewar idan na sake zuwa ko muka sake turowa aka sake samun hannunku a cikin wannan abu, kowace za ta gane kuranta. Dan me idan iyayen gidanku na gaba da ku suna abu irin wannan ba za ku ɗau waya ku sanar da mu ba, tunda mun ba da lambobin waya sai a ɓoye a gaya mana cewar ga halin da hukumar asibitin mu take ciki. Don haka na dakatar da kai daga yau har sai mun zauna da kai ka ansa laifinka.
a yi kokari a kira wanda zai rike asibitin nan yanzu nan, ku kuma ku koma ku ci gaba da kula da marasa lafiya. Shut up! Allah baka lafiya. Allah ta shi kafaɗan kamala. Amatullah. Da umma. Me zai hana ki je makaranta ki zana jarabawanki saboda kada ki yi asara. Kuma ba na tunanin zan iya zuwa. Domin ko da na je ba zan iya yin komai ba. Haba Amatullah, cewa ba kika yi jarabawan nan saura 2 rage ku gama, ko ba haka ba ne? Umma. Da Allah Amatullah, ki tafi, muna alfahari da ke. Yes, bismillah. Salamu alaikum. Aminu alaihi salam. Ina gajiya. Rahmatullah, sanda zuwa. Bismillah, zauna. Malam Ahmad, ya aka yi? Malam, jarabawa aka saki. Da na je na duba tawa kuma sai na ga pending. Mun neme ki ba mu same ki ba, kuma an ce Zainab ce kadai ta san gidanku. Kuma ita ma Zainab mun je an ce sun koma Kaduna. Haka ne, sun koma Kaduna da zama. Haka ne. Ma'aikatar ilimi ta rage sakamakon jarabawa ki domin ana tunanin ko ke kika zana ko kuma ba ke kika zana ba. A takaice dai ana tunanin ko satar ansa ne ko kuma wani abu makamancin wannan. Yanzu malam shikenan na yi asarar wannan shekara? Kwantar da hankalinki. Babu wani abin damuwa a ciki. An saka ranar litinin mai zuwa a matsayin ranar da za ki sake zana jarabawa ki a kan subject guda 3 da ake da shakku a kai. Insha Allah ranar Monday din sai ki zo da shirin zana jarabawa. Domin bincike ya nuna cewa ba a taɓa samun ɗalibi ko ɗaliba wacce ta taɓa samun sakamako ko ya taɓa samun sakamakon da kika samu a wannan jiha ba.
Salamu alaikum. Sannu. Da Allah jaraba za a duba. Sannu. Da Allah jaraba za a duba. Wace? Ne ko? Ya ma sunan kika ce? Amatullah Alhassan. Ina taya ki murna. Kin cinye jarabawar ki duka. Dan Allah? Allah na gode maka. Allah na gode maka ya Allah. kamar yadda magaisa kuma amu alaikum salam ina gajiya lafiya nan hukumar makaranta da ita ɗiyarka take da kuma mai girma kwamishinan ilimi na wannan jiha da kuma shi kansa madugu uban tafiya gwamnan wannan jiha su ne suka turo na wakilcin da in zo in sanar da iyayen ita wannan ɗiyataka cewa yarka ta yi ƙwazo sosai da ce ta samu nasara a jarabawanta don sai da aka ƙara dawo da ita ofisina na ƙara yi mata jarabawa ni da kaina sannan ta ƙara maimaita abin da ta ci don haka hukumar ilimi ta wannan jiha da tare da gwamnatin jiha suka ga cancantata da kuma sauran ɗaliban da suka biye mata baya cewa ya dace a biya musu kuɗin makaranta su je su yi digiri ɗinsu har ma masasinsu saboda haka na zo ne in sanar da kai cewa gwamnatin jihar nan ta ɗauki nauyin ɗawainiyar karatun yarka har ta gama. Na kowa son ki karatu mamana ko ba komai ba mu san wani irin amfani za ki yi wa garin nan ba ko ƙasa baki ɗaya. To amma babban matsalar ita ce ba mu da yadda za mu ɗauki ki. Ni kaga ba mata wannan nake ba. Kada ta zo ta fara karatun nan Amatullah rimi to ta fara daga baya kuma a zo a dakatar da karatun nan. Shine gaba ɗayan da hankalina zai tashi wallahi. In dai kun amince yi wannan karatun zan yi shi. Rashin amincewar ku ita ce damuwata. Magana kuma ta yau da gobe maganar littafi na karatu wasu abubuwa na makarantar su ma wani abu ne da yake zan da gidansa. Ma dai suka ce su masu makarantar su suka ce za su ɗau nauyinta ba. Baba, idan dai har kun amince in yi karatun nan zan yi. Rashin amincewar ku kaɗai ita ce damuwata. Umma, zan yi iya bakin ƙoƙari na in yi karatun nan. Sauran abin da ya fi ƙarfin mu bar wa Allah, shi zai iya mana komai. Amin. Okay, class, wane ne zai faɗa mana abin da ake nufi da pros? Salamu alaikum. Alaikum salam. Ke daga ina haka? Da Allah nan ne class 028. Nan ne ya aka yi? Ni sabuwar ɗaliba ce cewa aka yi in zo nan. Amma nan gaba kai ki ƙara zo mana aji latti. Yes class. Wa zai faɗa mana abin da ake nufi da pros?
Okay, tashi ki gaya mana. Abin da ake nufi da prose shine rubutun zube. Rubutun zube yana da manyan rassa guda biyu. Akwai fiction, akwai kuma non-fiction. Fiction na nufin ƙirƙirarren labari kamar novel, novella, short story da sauransu. Shi kuma non-fiction yana nufin labari wanda ba ƙirƙirarsa aka yi ba, kamar biography, autobiography, newspaper articles da sauransu. Prose ɗaya ne daga cikin manyan ginshiƙai uku na adabi, wato literature. Sauran ginshiƙan su ne poetry da drama. Ya sunanki? Sunana Amatullahi Alhassan. Daga wace makarantar kika zo? Government Girls Secondary School Kurna. Ke ce Amatullahi Alhassan wacce aka yi awarding scholarship this year? Niche. I can't believe it. Gashi kin zo makarantar mu yau kin yi bayanin abin da ban koyar ba aji? Allah ku tafa mata. Ka san wani abu? Ita ce mace ta farko da ta fara burge ni a harkar karatu. Da na faɗa muku a fitan ga ƙoƙarin sa ido akan karatu sosai saboda an gaya miki ne in za a ce min ma kanwata ce ba zan yi musu ba. God forbid wannan abin ta yi kama da amma fa ni ina ganin za ta iya janyo miki matsala. La, kun ganta can. Cewa za ku yi yar jari bola aka kawo mana. Bari ku ba. Amatullah. Gaskiya kin burge na nema. Wallahi ta yi min daidai. Me sunan wannan abin da kika yi? Me hakan yake nufi? Sanin darajar ɗan adam ko me? To kai kuma Ahmad miye naka a ciki? Idan ke ce aka yi wa haka zaki ji daɗi? Ko kuna tunanin ita ba ya bace kamar ku? Dan Allah ya fifita ku da arziki shine za ku wulakanta ta, kuka san baiwar da Allah ya mata? Baby kaga, idan ina abuna in ba za ka iya kallo ba ka bari, in ba haka ba gaskiya za mu iya samun matsala da kai. Kasancewar ka wanda nake so, nake fatan zama da shi har abada. Wannan ba zai baka dama ka shiga min rayuwata ba. Kuka san darajar da ita kuma Allah ya mata? Ka bani waje. Me ma ya kai ka gaji ka mata? Ka gani ai ga irin ta wulakanta ka gaban wannan karfofin yara. Na san ya kike ji a cikin ranki akan abin da Husna ta miki, amma ina son ki zamanto mutum mai haƙuri saboda Ubangiji yana son mutum mai haƙuri, kuma ina da yaƙinin cewa insha Allah za ki zamanto mai nasara nan gaba.
Ai wallahi to. Yawwa. School din da ana shan wahala wallahi. Allah ya ba mu sa'a. Ai kawar da ne. Ke in ban mata haka ba? Kazama yarinya ba dole a yi mata haka ba. Ke in ban mata haka ba? Husna. Husna. Lafiya? Me faru haka? Mami wata yarinya aka kawo makarantar mu ta fara bani matsala. Matsala? Wani irin matsala? Yarinya tana da kokari. Kai. Kuruci dankin hauka. Yanzu shikenan saboda yarinya tana da kokari sai ki taho gida kina ɓata rai. Husna, bai kamata ki ɓata ranki ba. Kamata ki saba da ita ko kuma ki yi kokari ki wuce ta. Ki yi abin da ya fi nata. Da Allah ki daina yin irin haka kin ci? Ki daina fushi. San da dawo. Ki ce to ki wanka sai ki zo ki ci abinci ko? To. Ai ta fi ni kokari. Husna. Amatullah ce, ba Husna ba ce. Amatullah. Sannu? Yawa sannu. Amma na gansu su biyu. Ni ma yi abin da nake ta mamaki kenan, amma dai abin da mamaki. Assalamu alaikum. Yaya? Abokina ya? Lafiya lauya gari. Kai, na ƙara su wallahi. A kai ne. Wallahi. Sannu ku. Assalamu alaikum. Amatullah. Da fatan kin tashi lafiya. Alhamdulillah. Ki haƙuri akan abin da ya faru jiya, abin da Husna ta miki. Dan na san ta ɓata miki rai sosai. Ki haƙuri kin ji? Ina son magana da kai. To, ina zuwa. Ki haƙuri kin ji? Kin yi escaping yanzu, bari mu ga wani lokacin waye zai cece ki. Mene muku za ku ɗauke min tuwona? Don Allah ka ku wulaƙanta min abinci na. Ga shi karbi. Ga shi to karbi. Don Allah ka ku wulaƙanta min abinci na. Haba dan Allah Kamal, me haka dan Allah? Wannan wani irin ɗabi'a ne dan Allah? Ku da ya kamata ku hana da ku za a yi wannan abin? To, me a ciki? Me a ciki? Dan an kula wannan ƙazama, shi da kake ƙoƙarin ka gaya mutane magana. An miki ɗin, sai me? Ko ba mutum bace ita? Kaga da Allah malam babu ruwanka da Allah. Tufes kawai. Kai, akan wannan ƙazama kake attacking ina publicly? An miki, ko ita ba mutum bace?
Haka ka ce? To bari ka gani. To barin gaya miki, kada ki yi tunanin ba wanda ya iya dabbanci, kowa kika gansa dan iskan kanshi ne sai dai in bai yi niyya ba. Sha wacce ba ta san darajar dan adam ba. A hakan zan aure ki? Ni kamara? Lalle na yadda ta shanye ka. muna ma magana kan kuya me faru dalla dakata ku daina bina saboda ni baran iya hada hanya da mutanen da basu san darajar dan adam ba zan iya abota da ku ba okay saboda wannan yarinya shine zaka mana wulakanci dala rabu da shi dala din raina Allah manta da shi wannan almajiri yarinya